sun doshi kilo 3. Shi yasa wani lokaci wasu ba za su iya ɗaukar kaza ta daɗe wannan, saboda suna ganin in aka samu matsala asarar da girma take zuwa ga wahala. Yanzu dai waɗannan yau satinsu 6 cif, kawai an zo an tsinci guda 4 a mace lokaci ɗaya ba tare da sun nuna wata larura mai zafi ba. Ga shi nan sun kume kawai gaba, ba wani aiki, wannan kiwo suke sosai.